fara na iso ina da sako ba batu na kauce sannan babu boye zan isar da sako domin kishin kasa na. Ina suke yan kasa masu kishin kasa, ina da korafi zuwa ga shugaban kasa, amma insha Allah yau nesa ta zo kusa domin dukkan mu ai mun san Allah yana bisa. Ina kira gare ku dukkan yan cikin kasa na gaisuwa ta girmama ga shugaban kasa, da karfi na fito domin mu je mu nemi inci. Allah na sa gaba na ni da san manzo na kwana, amma wa'ansu kokarin su samu rana. Magana ta a yau da shugabanni zani fara, magana ta a yau na ce akan diyan siyasa. Kullun su ne sama mu ko kullun mu ne kasa, shi yasa bani san shiga taro na yan siyasa. Na nura kullun raina ma na hankali ake, a zo a ma siyasa dan ka je ka zabi wane, ko a baka yan kudi duk dan ka zabi wane. Ba jahilai bane mu mun yi karatun boko, bugo da kare mun jima cikin Muhammadiyya. Barin kashi a ciki na ce baya magani, dan na ji na gani wallahi baya magani. An jima ana bugon mu amma an hana mu kuka, a taimake mu an kiya sai lokacin siyasa. Da kai magana kan kasa a kama ka a kulle, sufa muke jama'uwa kasan mu ta gashi. A samu shugaban kwarai ya ba mu agashi, akan kasa ta zani iya ba da rayuwata. Ba kalma ce nake fadi irin ta yan siyasa, dan su diyan siyasa kowa ma da nashi tsari, mu ma da namu tsari dan mun ce duka a gyara. Gyaran Nijar da ya wuce kullun su gyara hanya, suna ta yin dubara gami da kwaskwarima. Akan na ce a gyara ne wata 5 a prison. Gurin mu kawai kasa ta zamna lafiya, inda ina da arziki kasa ta zama aiki. In raba gidaje sannan in ba matasa aiki, duk wanda ke zaman haya sannan in ba shi daki. Sannan cikin kasan mu ba a kara mana yaki, zan nemi bindigogin yayi in raba ma soja. Ina da tambaya dan Allah wa yake haka, tambaya nake cikin kasan mu wa yake haka. A rayuwa akwai sufa sannan akwai mutuwa, burin su kawai a ce kullun su je a mulki. Ko min daren dadewa kowa hauya sabka, ba faɗa muku nake ba kun ji kun gani da kanku. A ci gaban kasa kullun Nijar tana a baya, mu ne muke faɗi kasan mu na da dukiya, muna da damuwa amma mu bar mu zuciya. Yaran kasan mu ne kullun da an taba a saya, a daina son zuciya a zamna lafiya. Wai Nijar za ku taba ni ina gani na kyale, Nijar kasan mu ne da ni da ku dangi guda ne, babu gudu babu sha da baya mu mun dau damara. Yan kasa suke kishin kasa, yan bayan kasa sai dai kashin kasa, amma insha Allah nesa ta zo kusa, mun kai kugan mu game bisa. Nigeria, c'est notre devise, la paternité. Nigeria, la paternité de notre côté. Debout Niger, debout. Debout Niger, debout. Debout Niger, debout. Debout Niger, debout. Omega Production.